Tafashe! Ba Tafashe ba kai? Foto! Za ta faye, yora kiris, za ta faye, wallahi za ta faye, za ta faye, ta faye ba, za ta faye. Continue. Za ta faye ba, yora kiris, kai? Ka dai. Tun ɗan wani kira kake wani za ta fashe, me wani za ta fashe? Baba, ta kusa fayewa ne, saura kiris, yora ta faye in yi kuɗi, saura kiris. Ta fahe in yi kuɗi. Dalla maɗana, me za ta fashe haka wani kuɗin? Duk kwayan ne suka yi min alkawarin idan kwayas ɗina ya kai miliyan 10 za su min alkawarin kaf Najeriya babu wanda zai kai ni kuɗi. Kenan baba yanzu za mu yi kuɗi. Dama na fuskanci unguwan nan gaba ɗaya sun rena mu saboda gire ne muke a tasu za su tana fashewa mu. Kai amma ba ka. Wani kuwa ya gaya maka cewa wani idan Foto! ta fashe wani ya kama wani kowa kuɗi a Najeriya saboda yawon ba ta rana. Allah bakin ciki kake mu. Allah bakin ciki kake mu ba wani abu tunda na fara harkar nan na gaba ɗaya ka tsane ni a gidan nan. Haɗe bakin ciki kake mun wallahi. Amma na san inda zan saka. Ran da Allah ya sa ta fahe kuɗin ne ya boko. Allah sai na kulle ka a ɗaki. Sai kai sati guda ba ci ba ya. Da na fuskanci tsawon nan ba so na kake ba gaba ɗaya ka wuce. Yes, ba matsala za